Tuntuɓe ne ya zamo min sila ta sintewar soyayya 'yan uwa. Wata rana da safiya na fito zan je makaranta. Lokaci ne na damuna ana ruwan sama ya ƙaƙƙauta. Duk da bakin titi tsuntsun ya ɗauke ni na faɗa kwata. Wata kyakkyawar sura na gani ta kalle ni sai ta kauda idanta. Kamar ta yi dariya tausayi na sai ya kamata. Sai na ce wani rauni wallahi na zuba dukkan idanta. Sai na ji tausayinta idanuwa ya fara hawaye. Faɗuwar nan da na yi littattafai na sun watsewa. Sai na ga ta taho da sauri littattafai na ɗaukowa. Ta riƙe hannuwana take dole na yi miƙewa. Miƙewar nan da na yi sai ta je ta kirawo mai ruwa. Ta saya min fiya wata ta ziba min na wanke ƙafafuwa. Muna ta satar kallon juna kawai sai muka haɗa idanu. Bayan na wanke jikina sai na dawo tamkar bani ba. Zuciyata ta yi daɗi sai na fara yi mata godiya. Sai ta ce ka daina yi godiya ni da kai tamkar ɗaya. Dai wa za ki damu ba gare ki na so zan yi ki tambaya. Gare ni babu damuwa zan baka amsa in har zan iya. Dan Allah ya sunanki ki gaya mini ne miki magiya. Salma shi ne sunana da fatan na amsa tambaya. Nan na ba ta wayata na ce ta sami lambar wayarta. Kaji abin mamaki Salma 'yar makarantar mu ce. Sai muka tafi tare muna ta hira haɗi da zance. Bayan mun je makaranta Fatimin Salma can ta zarce. Ni ma na ɗau hanyar aji domin na cata lokacin ta ya wuce. Na wuce laburare na ta yin nazari ta ɗauce. Bayan sallar la'asar ne Salma ta gama har an tantance. Daga nan muka yi wa gida da Salma na yi mata rakiya. Ni da Salma